graphic design. So ta yaya ake samun kuɗi da graphic design? Tabbas ana samun kuɗaɗe da yawa ta hanyar graphic design. So na san akwai wasu sun ɗan iya graphic design, wasu kuma ɗan koyo ne. Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel din, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi sharing din wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. So a wannan bidiyon idan ka biyo ni tun daga farko har ƙarshe, zan nuna maka hanyar da za ka bi ko da kai ɗan koyo ne ka koyi graphic designer. So kai dai kawai ina roƙon da ka tara wannan bidiyon ka kalle sa tun daga farko har ƙarshe. So na kawo muku wani applications ne wanda shi application ɗin kawai akwai design kala-kala a cikinsa. So kawai shiga za ka yi kaɗan kwaskware su sai ka yi saving nasu. So sunan wannan application ɗin kamar yadda kuke gani daga nan, wannan Canva ɗin. So idan baka da shi za ka shiga cikin Google Play Store naka, sai ka zo ka yi searching ɗin CAN, sai ka sa BA, sai ka yi searching. So kamar yadda kuke gani wannan shine application ɗin. Gashi nan na jima ma ina amfani da shi har sun yi updating nashi, ban yi ba. So amma mu yanzu ba wannan bane ya kama. So za mu je mu shiga cikin wannan application ɗin domin in nuna muku hanyoyin da za ku bi ku zama graphic designer. Mu je zuwa ga bidiyo. So da zarar ka shigo applications naka, so zai buɗe maka fuska kamar haka. Kamar yadda kuke gani wannan duk design ne, akwai na free akwai kuma wanda dole sai ka biya kuɗi. Sannan za ka iya yin kuskure ma nasu. So misali da farko bari mu sa logo. So yana amfani da data ne, dole sai ka buɗe data naka. So sai mu taɓa searching. Kamar yadda kuke gani waɗannan duka design logo ne wanda idan kana so za ka iya mai da su naka. Ga su nan waɗannan tun na free ne. So akwai na kuɗi ma wanda su dole sai ka biya kuɗi, sai ka biya su wasu 'yan daloli sannan za su iya buɗe maka su. So ga su nan. So misali yanzu mu idan kana so logon me za ka yi? So logon YouTube channel za ka yi, ko kuma gashi nan wannan suka ce photography logo, gashi nan wannan suka ce menene aesthetic logo, gashi nan wannan kuma suka ce logos, gashi nan wannan kuma animate logo. So bari mu shiga photography logo. So misali kamar irin masu ɗaukan photo ɗin nan sun ce ka musu logo, kun gani. So waɗannan duk na free ne, ga su nan kun gani. So sai ka zo ka taɓa ka shigo. YouTube ba shi da kyau, bari mu jira shi. Bari mu jira shi ya buɗe. Yawa kamar yadda kuke gani. So dole sai mun jira shi bai gama buɗewa ba. Yawa to kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana. So idan kana so ka mai da wannan logo naka, za ka iya zuwa nan gashi nan edit. Za ka iya canja wannan sunan camera ɗin ka sa sunanka. So nan ma za ka iya canja photo studio ɗin nan ka sa sunan studio naka ko sunan wanda ya baka kamai. So nan gashi nan photo style ne, style ɗin yadda kake so rubutun nan ya kasance gashi nan. So nan kuma shi ma text ne dai gashi nan. So nan kuma idan kana so ka ƙara girman rubutun nan, kun gani, sai ka shige shi. So nan color ne, in kana so ka canja kalan
gashi nan. So shi kuma wannan abun misali ba wai ka taɓa bidiyon ka ja shi ba, kawai za ka danna nan ne gashi nan zai kai ma duk inda kake so ya kai maka shi. So nan kuma shi ma idan kana so rubutun ya wani lankwashe ko ya sama layi a ƙasa ko kuma ya koma small and capital gashi nan. So akwai dai abubuwa da dama a cikin wannan application. Wannan kuma gashi nan effect ne, sai ka zo ka canja mai effect idan kana so gashi nan. So idan dai ka shigo wannan application din akwai abubuwa da dama wanda in dai kana buƙatar koyon design, graphic designer kuma baka iya ba, to gaskiya yana da kyau ka nemi wannan application din idan baka san shi ba. So bari mu goge kuma mu rubuta a certificate. So idan kana so kai certificate na makaranta ko na wani abu dai haka, so gashi nan kamar suka ce application certificate, gashi nan wannan application certificate, wannan sport certificate. So gasu nan dai da dama, gasu nan ma sun fara nuna maka. So sai ka zo ka bari mu karasar da rubutun certificate. So gashi nan suka ce wannan certificate landscape gashi nan. So bari mu yi searching, bari mu karasar da sunan ba sai ka danna searching. So gashi nan kamar yadda kake gani. So akwai na free, akwai kuma wanda dole sai ka biya kuɗi, sai ka biya su $1. So misali bari mu shiga wannan. Bari mu yi reloading nashi. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe. Da zaran ya buɗe ma shi ma wannan zaka zo so ka canja wannan. Bai gama buɗewa ba, dole sai mun jira shi. Yawwa gashi nan ya gama buɗewa. So zaka zo ka canja sunan nan, so ka sa sunan abin da kake so a nan ma gashi nan. So kawai duk inda ka taɓa akan wannan abu, so idan kana so zaka iya mai kuskurima ka mai da shi naka. So bari mu fita kuma mu je abu na gaba. So abu na gaba kuma zaka zo ka rubuta. So misali yanzu ka zo kai searching din flyer misali. Yayin tutorial start flyer, kanan flyer normal. Misali bari mu search din flyer muga. So kun gani waɗannan ma duk flyer ne. So idan kana so duk waɗannan zaka shiga kai editing ka maida su naka. So misali yanzu ga yana yace marketing post. Gashi nan wannan duk idan kana so za ka iya cire mutane waɗannan fotunan ka zo ka maida su naka gasu nan. Misali bari mu fita a wannan. So gasu nan dai da dama. Wanda kuka ga wannan alamar so yana nuna kenan cewa na kuɗi ne. Idan kuma babu wannan alamar kamar wannan kun ga shi normal ne babu, so shi free ne. Misali yanzu kuma mu zo mu rubuta bana. Misali mu rubuta bana. So ana ga yana yace YouTube bana, ga yana LinkedIn bana, ga yana bana normal nan kuma ga yana logo bana. Misali yanzu bari mu taɓa logo bana ɗin. So kun gani gashi nan kawai shi wannan application ɗin kawai ya tanadi duk wani graphic designer da kake so. Misali ko kuma ka zo ka sa design
ka zo ka sa design, misali ka zo ka sa design business. Design business, sai ka zo ka yi searching. So kun gani, misali ko kamfani haka ya baka wani design nashi, so za ka iya zuwa ka yi searching a nan ka duba wanda ya fi kowanne kyau, ka kwaskware shi ya zama naka. So abu na gaba, za ka zo ka rubuta misali logo, misali logo, sai ka sa kamfani haka, ko kuma logo kawai dai duk wani abin da aka baka, misali ko logo na masu ɗinki haka, ko logo na signboard haka. So duk kawai shi wani applications ɗin kome kake bukata, idan ka zo ka rubuta shi a nan gurin zai nuna maka shi. Bari mu sa logo company, bari mu sa logo so bari mu sa logo company. Ko kuma logo business haka, bari mu sa logo business nan, bari mu taɓa shi. So kun gani, wasu nan dai logo da dama, kawai duk wanda kake bukata za ka zo kai searching ɗin shi ne a nan, kana yin searching ɗin shi. So kana yin searching ɗin shi, sai kuma wannan application ɗin zai kawo maka abubuwan da ka nema. So idan kuka yi sharing bidiyon nan ya tafi, insha Allah a bidiyo na gaba zan kawo muku yadda za ku samu kuɗi da duk wani design. Zan buɗe muku kamar su Fiverr, kamar su freelancer, kamar dai website da dama wanda ake yin design, video editing haka, ake samun kuɗi da su, wanda kawai kana zaune kana kwance a cikin aikinka, sai dai kawai kana samun kuɗi da shi ba tare da ka sha wani wahala ba. So bari mu rubuta design a nan, gashi nan designer misali, bari mu taɓa searching a nan. So kun gani waɗannan duk design ne, akwai na free akwai na kuɗi kamar yadda na gaya muku a baya. So gashi nan graphic design. So wannan applications babu irin design ɗin da babu shi a ciki, kawai kana zuwa kawai kana yin searching zai nuno maka duk wani abin da ka nema. Ku yi sharing, ku yi liking ɗin wannan bidiyon, ku yi subscribe domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode sai mun haɗa wani sabon bidiyo. Na gode.